Jarumin Kano Shehu Hassan Kano ya yi wasu kalamai da suka janyo muhawara kan yadda ake kallon wasu jaruman mata masu arziki. A cikin kalaman nasa ya ce ana yawan zagin wasu matan fim da ake gani suna rayuwa cikin yalwar kuɗi da aikata bariki. Yana mai cewa mutanen da ke aiki tare da su sun fi sanin yadda al'amura suke gudana. Shehu Hassan Kano ya kuma ba da misali cewa akwai yarinya da za ta yi aiki na tsawon watanni 6. kuma za a biya ta kuɗi kimanin Naira miliyan 10. Ba fim ɗin bane yake ba wa mutane da daman mu kuɗin da suke warwasawa ko suke hawa mota ko suke gina gidaje ko suke tafiya aikin haji. Abin da ake samu a fim ɗin nan duka bai wuce a dinka kaya ba, a ci abinci, a taimaki wanda Allah ya sa za a taimaka. 'Yan mata da ake ganin suna warwasawa abin da mutane ba su gane ba. Da yawa mun sha jin zarge-zarge, jefe-jefe da baƙaƙe maganganu akan cewa matan fim bariki suke yi, suna kaza shi yasa suke hawa mota. Mu da muke tare da su mun san sir kwana-kwanan nan na san yarinyar da aka dauke ta, abinda aka shirya za a biya ta, za ta yi aikin wata 6 miliyan 17. Ya ilahi, ya ba za ta hawa mota ba, ya ba ta sai gida ba, ya ba ta haska abinda ta samu wannan kuɗin. Kalaman nasa sun haifar da muhawara tsakanin masu amfani da gaban sada zumunta inda wasu ke bayyana ra'ayinsu kan batun.